da wake da bera. Hai, akwai masu kuɗi a duniyar da alƙura. Wata ma kaga wani gida ka wahi kai. Alƙura. Na gidan maman yabo. Bari. Ya na ga an ta sauri kake ina zuwa haka. Wallahi zai je kamfanin MTN ne zai yi swapping layi sai wallahi. Haba. Kai nan da swapping sai ka dauki kafa ka an ta zuwa kamfanin MTN. Bari sele. Waya namu Boroniya ya sata. To bai sa ko ina ba. An tambaya ina ne kamfanin MTN kisa Musa Buwani a nan gari. Shine za mu je dole a yi mana. A ina ne za mu yi ba can ba. To ai kenan kayan ka sun dinki a gindinka ba. Allah. Ba ka jin labarin ya Hajjah Family Communication Enterprises? Ya Hajjah Family Communication Enterprises. A ina ne yake yana kusan ne? Ya Hajjah Family Communication Enterprises suna nan a tudun Murtala, unguwar Gabas. Daidai kwanan NT ba. Oh! Wanda na kallon Gabas a yi sallah. Unguwa ne, bai na ke sallah. Oh, unguwa ne haka? Unguwar Gabas. Tudun Murtala, unguwar Gabas. Allah sarki. Kana zuwa nan daidai kwanan NT ba. Wurin makarantar Albashir. Anan za ka same su. Tudun Murtala, unguwar Gabas. Dole ki raka mu mana. Zai baki da review don Allah ki sa kati. Amma me da me yana swapping. Su ne swapping layi. Da register layi komai suna yi. Amma man ya buya siya misi waya za a je a siya misi layi a misi register. Dole ki raka mu zai baki da review. To ai kenan ma matsala. Mata. Na ma ina so zan fita gurin. Kaje ka gama abin da za ka yi. Heading an yayin da zan je. Allah saboda kaka bata kisa za raka ka hakuri. Mun gode. My friend. My aboki. I love you. Aboki, I miss you. Ai nake gaya ma. Komai da ka sani na waya suna yi. Ita bata ya Hajjah yana yin swapping. Hai, yana swapping. Ana an ma kuma kana yin swapping a lokacin za ka ya fara aiki. Allah ya baya swapping wallo naira 5 bai zai baki ba Allah. Hai, ni na gaya ma mu je mu an taya kawai. Nan ne kofar bari mu ne ma. Hai, nan ne. Hai, nan ne. Assalamu alaikum. Ya Hajjah Family, kamfanin da babu kamar shi. Ya Hajjah Family, company and enterprise. Ya Hajjah Family, kamfanin da babu kamar shi. Ya Hajjah Family, company and enterprise. Ya Hajjah Family, mai BBC. Ya Hajjah Family, kamfanin da babu kamar shi. Oga su multimedia. Oga kasuwar duk duniya. Oga kai zagaye duniya. Nigeria, California. Mai taimakon mutane. Ba ka raina mutane. KYC sun sanka. Ɗan ma sun sanka. Kwambaye ma sun sanka. Sari ma sun sanka. Montikalko ma sun sanka. Usil ma sun sanka. Ciyaman na gaishe ka. Sami da manaja na gaishe ka. Ya Hajjah Family, kamfanin da babu kamar shi. Ya Hajjah Family, company and enterprise. Ya Hajjah Family, kamfanin da babu kamar shi. Ya Hajjah Family, company and enterprise. Ya Hajjah Family, mai bi. Ai nake gaya ma ko ina gaya ma inda ka zo ya Hajjah Family Communication Enterprises an gama komai. Aiki yayi kyau. Sakan ɗaya za su an taya ma layinka. Hai, har ma an kira ka. Ka kasance mamman yabo ya kira. La ila. Mamman yabo. Zai kira ka daga baya zai kira ka. Wala ya ce. Alƙur'an aiki yayi kyau. Ina 200 na. Ya baki da mantuwa. Ai, ta zan manta dan iska ne ni ban 200 na. Ai, a hula ma kake aje kuɗin? A sai mu da sauran mana. Ba sai ji mu je mu samu. Ka ban da mu ɗayan mana. Mo kan siya ni. Kin san sace a baki 1000 amma wallahi ba zai baki 1000. Alƙur'an mu je mu lemo canji. Saboda ban gane da kai ba. Ya Hajjah Family, kamfanin da babu kamar shi. Ya Hajjah Family, company and enterprise. Ya Hajjah Family, kamfanin da babu kamar shi. Ya Hajjah Family, company and enterprise. Ya Hajjah Family, mai BGC. Ya Hajjah Family, kamfanin da babu kamar shi. Oga mai arzikin da babu kamar shi. Ɗan kasuwar da babu irin shi. Aiki ne